Me mafi tsawon kwanan da ka taɓa ɗauka ba kai wanka ba? Kun san wane ne ƙazamin duniya? Ku biyo mu. Amal Haji mai shekaru 84 wanda bai taɓa watsa ruwa a jikinsa ba na tsawon shekaru 60 kuma shi ne ya ɗau kambun mafi ƙazanta a duniya. Yana zaune a wani ƙaramin ƙauye da ke lardin Far na kudancin Iran. Game da kimiyyar Haji ya yi imanin cewa tsafta na kawo wa jiki cututtuka. Saboda haka ne ya tsaya da yin wanka tun yana da shekaru 24 a duniya. Sai dai a kullum yana shan ruwa cikin galan tare da cin naman matattun dabbobi ta hanyar haɗa su da fitsarin shanu. Haji ya kasance cikakken mashayin sigari. Duk lokacin da aka ce wa Haji ya ci abinci da ruwa mai tsafta, sai ya harzuka tamkar ana nufinsa da cutarwa ne. Duk da annakiyar dattin da ke makale da fatar Haji, baya damuwa don ya yarda da cewa dattin da ke jikinsa shine ke tabbatar masa da lafiyarsa da kuma yin tsawon rai. Sai da ta kai Amal Haj ga baki ɗaya kalar fatarsa ta saje da ƙasa. Idan har kuka kalle shi daga tazarar taku 3 zai wuya ku gane mutum ne, domin ya fi kama da mutumin dutse. A shekaru 32 na rayuwar Haji yana yin ta ne tare da danginsa, har sai da ta kai ya kasa juri da zama tare da su domin ganin tsaftar da suke yi na iya cutar mai da lafiyarsa. Wannan ne yasa yanke shawarar ƙaura daga gare su domin rungumar yaƙininsa na zama lafiyayyen mutum, inda ya koma bayan gari ya ci gaba da rayuwarsa a wani ɓaɓɓararren rami, wasu lokutan kuma a wani rugujajjen gini daga yankin. A koyaushe Haji a cikin bikin gasa naman matattun dabbobi yake, waɗanda motoci suka kaɗe su ko kuma suka mutu da kansu. Bisa ga ɗabi'a yana shan sigari da masu wucewa suke bashi 5 a jere. A duk lokacin da bai samu ba yana shan busasshen kashin shanu a cikin wani daɗaɗɗen bututunsa. Sai dai har wa yau babu wata hukumar lafiya da ta yi bincike makamancin nasa, cewa ƙazanta da shan najasa na ƙara kumari da lafiya ga ɗan adam. Sai dai ban sani ba ko daga masu saurare suna da fatawar hakan? Mu haɗa a comment. Duk da rashin yarda wajen zuba ruwa a jikinsa, yana shan ruwa jarka 2 a cikin wani galan ɗinsa mai tsatsa a kowace rana. Idan aka zo maganar tsaftar gemu ko gashi, Haji bai yarda da yin amfani da reza ko kilifa wajen rage gashinsa ba. Sai dai a shekara yakan yi amfani da rurarriyar wuta wajen gadar tashi har ya kai yadda yake bukata. Haji bai damu da kulawa da kayan sawa ba, sai dai yana sa wata daɗaɗɗiyar hular kwano domin ɗumama kansa. Ƙarshen rakwadin ɗin da aka taɓa samu na wanda ya daɗe bai yi wanka ba na wani ɗan shekaru 66 ne mai suna Kailash Singh, mazaunin ƙasar India, wanda ya kwashe shekaru 38 ba tare da wanka ba. A lokacin wannan labari mutane da yawa sun yi mamaki da ƙin yarda da labarin. Sai dai ba abin mamaki ba ne tun daga Amal Haj wanda ya shafa shekaru 60 ba tare da watsa ruwa a jikinsa ba. Duk da haka ba kowa ne zai yarda da wannan ba, sakamakon mafi tsawon jurewar rashin wankanmu kwanaki 3 ne zuwa 7. Ga mai shakku ya ƙara bincike. Kar ku manta ku taɓa mana alamar subscribe da ƙararrawa idan wannan ne zuwanka tashanmu na farko. Mun gode. Duniyar Al'ajabi 24 TV ta ku ce mai kawo muku labarai na al'ajabi a koda yaushe.